goga sannan na ce nawa kun ga kiɗan manya rawar shi na takawa na ce zaura wanda na nuna ka zama rimi a dangare na yi furtawa ka zama tauraro ta fannin birgewa da shan Allah kainuwa da ba a shukawa mu dai gana mu wanda ba ba raina zauren mu ka zangogun hawa mai taimakon mutane ne zaura da namu ba mu bin 'ya'yan yara yana da tallafi baya kyara jihar Kano tana ma badalla duk ayyukan ka yau za mu shela birni da kauye kaka bibbilla ya ba da tallafi fannin karatu har da firamare ya gina dan yara firamare su garin zaura babba har da ajujuwa ya sanya da kujeru ga wasu ayyukan da yayyo da na lura ya bada har kuɗi a gyaran makarantu